amar aska zuciya ta ta zan kamar idu ko washe lailatul qadar in zamo kamar malaman masara ya bin bishin dan kano inda za a zargin cikin hali shehu kai mu bin shehu kamili dan da shehu nan kano wanke kalbi gaban hali dan da za zo binciken hali shau kai mugun shehu kamili ga tijani ga shehu nan kano inda za a zo binciken hali shehu kai mugun shehu kamili tijani ga shehu nan kano shehu al-hadi tamu midina shehu murshidi barhama da kai fardu mufradi abiji take yi muwahidi sani in ta sai shehu nan kano inda za a zo binciken hali shehu kai mu bin shehu kamili tijani ga shehu nan kano shehu nan kano abdullahi dan salga karbin mai zahi adili ga dan abdullahi kalaki ga allah awahi shi yace da kai gudubin kano sanka da ya leko fikiri ka baba ta liko kaga wanda ya ki batun haku walwala ba ya yi ba sai sako wa kayin karo da mazan kano inda za a zo binciken hali shehu kai mu bin shehu kamili dan da shehu nan kano sai tijani zangon bare bare adimi ga shehu abin bari in ulufi sun tare kan wuri mun ga za sabin labari zan ji kan shehu cikin abubakarin wali wanga na ga so mai hali kan da ni na baida yayi wali ba bi na abubakarin wali ya shige cikin gudu bangano inda za a zo binciken hali shehu kai mu bin shehu kamili dan da shehu nan kano na bakin ruwa sai da ahmadu abasidi jikan muhammadu admin khalifa na ahmadu baka sanya san sai da ahmadu sai ya je cikin gudu bangano inda za a zo binciken hali shehu kai mu bin shehu kamili dan da shehu nan kano ya rabbana jikan shehu rabi'u a fizin kitabi na rabi'u kabarin sa ban ba ku rabi'u ya amsa kiran jalla jami'u ba rabban a koma da shi kano inda za a zo binciken hali shehu kai mu bin shehu kamili dan da shehu nan kano ki gafara inda za a daure mu zankira sai dil wujud yana jira ga malaiku na ta shawara inda za su daure na mu'minu inda za a zo binciken hali shehu kai mu bin shehu kamili dan da shehu nan kano mahmudu da ga muhammadu dan gogo fari lasta hasidu zuciya ta na ga muhammadu kake tar sharrin mu'alidu ka zamo cikin gudu bangan inda za a zo binciken hali shehu kai mu bin shehu kamili dan da shehu nan kano to wa ga sani ka
shafin ga dan Hassan inji mai bishara da zaya san daga wanda an ganshi an kusan a ga kadin min sidi dan Hassan gausu mai sahabbai cikin gado yana ciki zamu zauna aljanna tsatsaki alalili na binciki babu sai abincin mu ba haki ga ci jani ga tsamanin min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano na tabaraka mai iko rabi da gare ka ka ban iko rabi dan shaibu mazan ya ko ngano aliyin mai iko kaula kai khalifar muhaiminu min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili kana bayanin akabiru kaga taushe hannu zuwa guru kaga shehu ibrahim mahiru fil ma'arifi wa zawahiru shugaban gabas mai gida Kano min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili sawi sanya tagiya inda ka bi shewa bimbiya sai mu je mu aljanna ba wuya ka zama gaban khairul anbiya ran da za a bude mabayi min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano Muhammad Dahiru ya zama a jumlar akabiru wanda ke na farko ga akhiru bani ne bani jalla zahiru sani in ka san shehu nan Kano min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano min tijani ya falke laina mu kalbi tana falke tabi kan aduhu ya take ya wuce shi ba shi na abki ka shige cikin guduban Kano min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano waye san masoyin kuddusu sai di uwaisi ya bari yasu mai biyar khalifar kuddusu ya sami zamanar muqaddasu ya zama cikin min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano Malam Karami fil akabiru ya sha a mashayar akabiru ya sami nasibin sa aufaru a tinda ya so Gausu Lagbaru ya zama cikin guduban Kano min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano ilahi dan shehu sarhamu ba mu sitirar da ka je mamu kar ka bar magauta su in mamu dai sar sabu shehu barhamu za mu so rijalan garin Kano min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano tsoro cire mini da abin da nan so ka yi mini sitira da himma da damini da razumi laddafa mini dan yawan sharifan garin Kano min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano sharibu uba bani dambara dan ta mamu sanya na gagara dan ga zuliji ka ga zara bani dambara goma sha tara dan fadila hasken garin Kano min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano Muhammad al-Ashiru adilin khalifar mutakhiru bi tsara kalandar akabiru kaza ka ilahi da kausaru summa fili namaskaru min da za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili ci jani ga shehu nan Kano in za ka
ka ce zo babodiri Ilyasu mu je inda ba mari inda ba kai a ba ku tittiri sai abinci launi na marmari Hadija da gashi nan Kano inda za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili Hadija da gashi nan Kano Akabiru Ilyasu na dan Musa Gobiru to kuma ga Allah wa Kadiru ya ije mana sharri na minkiru dan akabira mun gudu kan kado inda za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili Hadija da gashi nan Kano kalendar mutasa shin shekarar zuwan mai bushe kishi ga sun zamani wanda bai fishi farama ko yaushe murmushi ga su mai sahabbai cikin Kano inda za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili Hadija da gashi nan Kano Ina nemi gafara fi da walidaina al'akhira shagunai musulmi mushakira can ga shugaba sai dalwara ga tida da gashi nan Kano inda za a zo binciken wani shehu kai mu kun shehu kamili Hadija da gashi nan Kano ilahi ala nabi wa bi alihi du da masu bi wa tijaliji ka ga annabi wa bi kaulaki khadimin nabi malamin sanusi san kado inda za a zo binciken